maza jana waje zinariya a mata asalin ki ne da ya bashi sa ya bata sun so a ce ki an karya mana fata ya aminta da ni domin ki zama matata ijaba ijaba a rayuwa komi zana baki so ne ya gane cewa zancen da ne ya haka ne matsayi mataki aina gina daban ne ka so a soka a rayuwa mai kyau ne sai ki gane cewa batun da ne da ke ne a kama da wane ai ba ta baka wane kudi da abba batun saba da bene sai ki je ki doka ki ce ne masu ne ka ka samu ka gane arziki ne auren yana ci bore wallahi tanadi ne masu ce ku ce kuma barbatun su sai gumi ne har in za mu tanka ya tashi korafi ne sai ke ba da dama wannan da ne da ke ne sai ke gana babu laifi kumi mu kai so ne harafi cikar kalami zan so ke gana haka ne sarauniya a mata matsayin kina daban ne mun zama wata nazara hasken jikin ki nauni kuma babu kuskure kan tsarin da na ke gane shi batu na gaskiya kuma ikin kula guda ne ƙauna tana ta yaɗo sirrin da ne da ke ne ƙauna ta kama zuciya a jikin ta hakimi ne barci irin na suka masanin sagogumi ne sana kare jajircewa ne akan ki jarumi ne a hakikanin batuna hidimar ki ne gwani ne ki biyar da duk nasara ba za ki sha wuya ba shi tsana na zama ba kuma bai zama fitar rabo ba ba za mu ce wa Allah bai ba mu arziki ba zan sanya doka za ki bi ba za ki hinjire ba zan kare kauce bacin ranki ba za ni so ba ƙaunar tana ta yaɗo ƴaƴanta zo ki ɗiba furcin da na yi akan haka bai ɓata ko guda ba sukar da do ake mini ban mai da martani ba tunda wanda suke yi mini bai kai su ko ina ba mai godiya ga Allah da ya kasuwa da riba yau na yi sussuka da na sheke da baki tsaba soyayya ruwan zuba ce ki sha ki banna kurba ki taho ku zauna fadar ki zana raba na yarda zan kadai ce domin da ke na saba ki hakikanin kalami ki kaurace wa ruba kin haskaka alƙarya har kin tararwa zai ba kwantar da nan so a gidan ki sai ki karba mai asali cikakke mai kwarjini da haiba matsayin ki ne na furta ban boye ko guda ba yau da gobe sai dai Allah ban canza ra'ayi ba